na ba ni ka kara min dan Fatima ummin Ahmad Ahmadu Shine yancin ka har arzikin da ka sa a gaba in
shege ba ba wanda zai je ba ya san Amadu. Amadu yarwana ni kai da walin zamina Amadu. Amadu mun gode mun sallama maka zabun mu, in ba kai ba mu kai ne ka san mabudunin mu, samun samarwa kai ne ka san mana samun mu, bacci sa hutu sauri ashe kuwa shi ne dangin kudu. Amadu yarwana ni kai da walin zamina Amadu. Karshen lissafi 53 muke hange, aikin aiki ne mai sai da tsire ke zuge, shi ko dan koyo zai so a ce ya goge, ni na san makiya za ku yi nadama ranan nan da ba gudu. Baware jiki da zuci har da ruhi kamar ka babu ni gare ni dan Aliyu Shehid ya madogara majingi na sirrin Ilahi wanda ya rige ka ne kada zai samu sauki son ka nan rige yabon ka ne gare ni aiki baran da yau nake roko nake ka ban masauki in ta hidimar da za ta saware suluki hakan da zaka mun kada zai samu sauki kai na balin zamina.